da ranka. A yayin da ake tsaka da tantance zaurawa da ake sa rai za su shiga auren zaurawa na wannan shekara a hukumar Hizba, an gano tsofaffi maza 'yan shekaru 77 a duniya waɗanda suka kawo yara 'yan shekara 16 zuwa 17 wai da zummar su za a tantance a aure su. Sai dai masu tantancewar sun sa kafa sun yi fatali da wannan yunkuri na waɗannan tsofaffi. Wata turka-turka ta ɓarke tsakanin wani mutum da farkarsa bayan da zargi ya yi nisa cewar wannan farka tasa bayan tsawon lokaci ba sa tare ta kashe 'yansu ta gaba da alfatiya. Hakan ne sanya wannan mutum ya ce alo tsiya alo danja sai an ba shi 'yarsa. Ko kabarinta ne sai an ji an haka an zaro ta. Shi ko wani dattijo ya shigo yana ta sharɓar kuka inda yake cewa surukansa suna neman aurar da matarsa ta sunna bayan matarsa ce kuma bai sake ta ba. Mai martaba a sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya ce ya zama wajibi a kwakwaran bincike don gano musabbabin mutuwar yaran nan uku waɗanda suka mutu lokacin da suke bacci a ɗaki ɗaya a can unguwar Badawa. Barkan ku dai. A cikin ku akwai wanda yake so zai sayar da rayuwarsa da na ƴaƴansa har da jikokinsa da ba haifa ba? Haba malam, karkara yana mana hankali mana. Ana tunanin gina rayuwar ƴaƴa da na jikoki kana kawo zancen ya za a siyar. To waye yake son zai sayar da ƙuri'arsa? Kuma duk zamu gudu ma. To ai sayar da ƙuri'arka daidai yake da sayar da rayuwarka da ta ƴaƴanka har da jikokinka da ba a haifa ba, saboda wanda ka sayarwa sai abin da ya ga dama zai yi da rayuwarku kuma ba abin da ka isa kai masa. Wannan gaskiya ne, kuma ni har iyali na sai na sanar da su haka. Me gida barka da zuwa. Saurare niki ji. Sako na zo miki da shi, ashe wannan sayar da ƙuri'ar da muke yi tamkar sayar da rayuwarmu ne da ta iyalinmu? To, lalle zan gaya wa jakadiya, kada ta ƙara zuwa gidan nan da zancen siyan ƙuri'a, domin mu yanzu ƙuri'ar mu za mu yi amfani da ita wajen zaben 'yan takarkaru na gari kuma a kowace jam'iyya suke. Wannan sako ne daga cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da kuma tabbatar da adalci wato Kaja da haɗin gwiwar ƙungiyar da ke fafutukar ganin an dama da matasa akan al'amuran shugabanci wato YAF da kuma tallafin DFID. Ina masu burin mallakar gidan kansu cikin ruwan sanyi musamman a garin Kano. Yanzu ne lokacin cimma burinku tare da Family Homes Funds da haɗin gwiwar Countrywide Housing Company Limited, inda kuke da kyakkyawar damar samun ginannen gida zaɓinku walau mai ɗaki 2 ko ɗaki 3 a kammalallen rukunin gidaje mai suna Muhammad Sanusi 2 Royal Estate. Mahalli ne cikin tsafta da yake da ƙayataccen tsari cike da tsaro, ga yalwar tituna, wutar lantarki da ruwa, makarantar yara, kasuwar zamani da sauran abubuwan taimakawa gudanuwar rayuwa cikin kwanciyar hankali. Tsakanin kammalallin gidaje tuni dama ta bude ga al'umma da masu sha'awar mallakar mazauni a rukunin gidajen na Muhammad Sanusi 2 Royal Estates wanda ke nan unguwar Darmanawa bayan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano wato AKTH. Wannan dama ce ta samun kadara ta farar daya babu kai komo, a karbi dukkan shaidun mallaka da sahalewa na hakika hannu da hannu. Domin karin bayani sai a tuntuɓi lambobi kamar haka: 08099282524 ko 081302474 Hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano wato Remasab na kira ga jama'a da su yi la'akari da yanayin sanyi da bugawar iska, su guji kona shara da kuma zubar da ita barkatai, musamman ma zubar da bawon rake da makamantansa akan tituna da guraren da basu kamata ba. Sannan kuma hukumar na godiya ga jama'a akan haɗin kai da goyon bayan da suke bata a aikin feshin maganin sauro da ake yi kullum a unguwanni daban-daban. Ku ci gaba da taimakawa hukumar ta hanyoyin da duk za ku iya don tabbatar da tsaftar muhalli a jihar Kano. Wannan sako ne daga hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano wato Remasab. Katafaren hotel din Bristol Palace na daga cikin manyan hotels da ke da mukamin 5 star. Inda za a karɓe ku kamar a gidajenku cikin kima da karramawa a koda yaushe. Manyan ɗakuna guda 114 na alfarma kamar Senator, Ambassador da kuma Palace Suites. Masu kayan alatin more rayuwa, abinci sai wanda ka zaba har ɗakin ka. Hotel din na da manyan ɗakunan taro masu kayatarwa ga masu buƙatar yin semina, party ko yin manyan taruka. Guraren shakatawar mu na kewaye da bishiyoyi da furanni, gurin wanka na swimming pool, da dakunan cin abinci na gida da na kasashen waje, a Dala Restaurant, gurin motsa jiki da kuma ajin motsa jiki da zai kara wa jikinka sauran sarrafa iskar oxygen, tare da mai koyarwa, kwararrun masu gadi, kyamarar CCTV don bayar da cikakken tsaro a ciki da waje. Bristol Palace Hotel na lamba 54 da 56 Guda Abdullahi Street, Falson Takano. Lambar waya 0800-94-1031 ko email address reservation@bristolpalacehotel.ng.
Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yusuf Ala Abdullah ke muku barka da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na inda ranka wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne daga headquarter rundunar Hizba da ke unguwar Sharaɗa nan Kano, inda da safiyar yau ne aka ci gaba da tantance zaurawa waɗanda ake sa ran za su shiga tsarin auren zaurawa na wannan shekara, wato dai na shekarar 2019. Da gwamnatin jihar Kano ta alkawarta. Wannan dai shine aure karo na 6 da gwamnatocin baya da kuma wannan gwamnati ta yi domin dai samun aurar da zaurawa waɗanda ba su samu miji ba, da kuma galibi waɗanda ba su da gatan yi wa kansu aure ko kuma a musu. Filin inda ranka ya shiga a daidai lokacin da ake tsaka da wannan tantancewa, har ma muka samu ganawa da Dr. Hawwa Abdullahi ta asibitin koyarwa na Malami Kano. Wadda ita ce aikin alhakin tantance lafiyar waɗannan ma'aurata na zaurawa yake wuyanta. Ta ce zuwa yanzu sun tantance mutane 2,870 domin kwa ta ce an samu mutane waɗanda suke ɗauke da ƙwayar ƙanjamau har mutum 12. Sannan kuma ta ce an samu masu ciwon hanta mutum 119, inda kuma ta ce wajibi a duba da tsanaki kafin a haɗa su aure. Domin kuwa akwai cutarwa idan an haɗa su. Don haka ta ce za su ba wa gwamnati shawara. Ga dai Dr. Hawwa da ƙarin bayani. Sannan a ciki mun samu yadda gwajin sai nuna cewa suna da ɗauke da juna biyu kamar mutum 53. Sannan mun samu wanda suke ɗauke da cutar kanjamau kamar mutum 15. Wanda miji yana da ita ko mata ba ta da shi, mata tana da shi ko miji ba shi da shi. To wannan ba za su shiga tsarin mu ba. Da a ce mata tana da shi mijin na da shi kaga ba matsala. Amma ya kasance mata tana da shi miji da shi to akwai damuwa. Har ila yau Dr. Hawwa ta ce tuni suka sanya kafa suka yi fatali da wasu dattijai masu shekaru 75 a duniya, waɗanda kuma suka ɗebo wasu ‘yan yara ‘yan shekara 16 zuwa 18 domin dai su ma wai a sa su a cikin wannan aure na zaurawa, inda daddan ta ce wannan ita ce cutarwa ƙarara, don haka ba za su yarda da wannan saba likita ba. Ga dai Hawwa a karo ne. Sannan kuma akwai wanda muka samu wanda su akan auren dole ne ba a san ransa aka haɗa auren ba. Sai kuma mun samu wanda suke kamar shi shekararsa 75 da ɗan shekara 73, wanda ya zo da mata ‘yar shekara 15, wannan kuma ya zo da mata ‘yar shekara 18. To su ma sun muna ganin wannan auren bai inganta ba. To wannan abu ne wanda muka kai kwamiti kuma muka mika shi ga gwamnati. Har ila filin inda ranka ya zanta da wasu miji da mata waɗanda suka zo hukumar ta Hizba domin dai a tantance su a kuma ɗaura musu aure. Mun je can an tantance an ɗau jinin mutum kuma yanzu shine muka dawo na. Saudat Abubakar. An tantance ki? Barista da Bahani Usman na hukumar Hizba ya bayyana yadda wannan aiki yake tafiya gadan gada, ya kuma ce da alama al'umma sun amsa kira. Dama Hizba ta saba da wannan ta tantancewa tun tale-tale saboda aure-auren da ta yi a baya can. To wannan su ake yi don a tabbatar cewa auren da gwamnatin jiha za ta cikin yardar Allah an yi shi lami lafiya kuma ya zama cikin lafiya baka lafiya, ita lafiyayya shi lafiyayya. To har yanzu dai muna hukumar Hizba, amma a wannan lokacin mun tafi Hizba ta Dala, inda a can ne wata turka-turka ta faru domin wani mutum ne wanda ya kai ƙara wata tsohuwar farkarsa wacce suka shagala tare tsawon lokaci, inda suke cin duniyarsu da tsinke, amma a yayin da suke tsaka da wannan daruro inda ake zargin sun haifi ɗa na gaba da alfatiha, amma bayan da suka rabu tsawon lokaci sai wannan mutum ya dawo ya ce a kawo masa ɗansa, inda wannan mutum ya ce ai alo tsiya alo danja sai an ba shi ɗansa. Kilim Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labu. Wannan kwama tala da ta faru ne a unguwar Fanshekara inda ake zargin matashin da ɓoye wata mata tsawon watanni. Amma daga baya ake zargin matar da kisan yaron, amma ta masa kisan kamar yadda ta yi filin inda ranka bayani. Hawwa, sanadiyar mutuwar sani dai da na bashi ruwa fiye wata na sanyi shine daga yayi tari sai ruwan ya tauta hancin shi sai yake kuka, sai na ce maman Umaira kin ga ku, sai ina farkawa sai na ga yana shakuwa, sai na ce maman Umaira kin ga abin da yake, sai ta ce watakil ta buɗe ciki ce, ina rike mishi hannu haka muna wasa da shi, can sai ya kuma ajiyar zuciya, sai ya kuma wata ajiyar zuciya, daga nan sai na ji kawai ba numfashi. Shi ma da ake zargi da ya mata wannan aika-aikar ya ce tabbas yaronsa ne, amma yana neman lallai sai ta nemo masa ɗansa. Kuma na ansa na yadda ni yanzu yaro na nake. To madalla Allah kuma ya samu dace. Yanzu kuma sai labarin wanda Tijo, shi ma dai mai suna Alhaji Jamilu Bacirawa, wanda ya ce ya gano wata kullalliya da dangin matarsa ke neman yi masa na sakar masa matarsa tare da aurar da ita ga wani mutum. Wannan bawan Allah dai Alhaji Jamilu Bacirawa ya ce matar tasa ta tafi gida da tsawon lokaci har ta kai sai da suka kai kotu an kai an komo domin da yi a samu a dawo masa da matarsa. Kai hatta kotu sai da ta umarni a dawo da Alhaji Jamilu matarsa, amma dai an gaza dawo masa da matar tasa. Inda ya ce shi fa iyayen wannan mata
tasa su yake zari, har ma ya gano cewar suna fa ƙoƙarin aura masa wata. Kaga aure kan aure ke ga dai Alhaji Jamilu. Yawa domin suna nema su daura wa matata aure na bai mutu ba, su tabbata cewa in suka daura ma matata aure kan aure ba zan taba kyale su ba. Haka kawai aka zo aka ce musu na suke ta saki uku, kuma mun ji wani shari'a ta tabbata aure na bai mutu ba. Ilmu Aminu Abdu Baka Noma ya tuntuɓi matar Alhaji Jamilu ta wayar tarho, wato dai Amina Kamilu, wacce ta ce wannan fa batu ba haka yake ba, amma dai bata bar wakilin namu ya naɗi muryarta, to Allah kuma Ubangiji sa mu dace. Anan kuma mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya ce a gaggauta gano musabbabin mutuwar yaran nan su uku waɗanda suka mutu lokacin da suke bacci a can unguwar Badawa. Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya bayyana haka ne lokacin da dagaci da kuma hakimi na wannan unguwa ta Badawa da mahaifin wannan yarinya suka kai masa ziyara a fadarsa. Har ma mahaifin waɗannan yara Malam Salisu ya yi ƙarin haske kan mutuwar waɗannan ƙananan yara. Wallahi ni ban yi zargin komai ba, na ce to ni ba zan iya cewa komai ba, abin zan iya cewa Allah da ya bani ne karɓe su, ni na duba ni ban ga komai ba. Allah sarki. Alhaji Isa Idris shine mai unguwar Badawa, shi ma dai yayi ƙarin haske kan makasudin wannan ziyara ta fada mai martaba. Abin da sarki ya bada umarni shine cewa a je a koma a karɓo binciken da 'yan sanda suka yi a dawo da shi gaban su mai martaba ta. To Allah ya samu. Ana kuma wata ƙungiyar tallafawa marayu da ayyukan jin ƙai da kuma ci gaban mutanen yankin Sauna Kawaji, wato dai ƙungiyar mai suna Hamdala Community sun raba marayu da mabukata yunifom ɗin makaranta, har ma ake zaton kusan yara 56 ne suka amfana da waɗannan tallafi na sababbin kayan makaranta kalkal da wannan ƙungiya ta ɗinka musu. Har ma aka jiyo shugaban wannan ƙungiya wato Tijjani Muhammad yake bayyana dalilansu na fara irin wannan gagarumin aiki. Gaskiya abin da ya ja hankalin mu anan shine saboda mun duba mun ga yanayin yara marayu su ne ba sa zuwa makaranta, kuma yara su ne manyan gobe. Dan ba a tallafa musu ba suka zo suka fara shaye-shaye da sauransu, duk za su ɓata sauran yara. Iyayen waɗanda suka amfana wannan tagomashi sun yi godiya ga wannan ƙungiya. Ni suna na Salaha, tallafin kayan makaranta aka bai yara, mun yi godiya ga wannan ƙungiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da wannan ƙungiya da ta tallafa wa 'ya'yanmu marayu, mun gode Allah ya. Masu sauraro shirin inda ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Ina masu buƙatar koyon turanci karatu da rubutu cikin sauƙi, to ga dama ta samu. Albarka English Lesson makaranta ce ta musamman domin koyar da darasin turanci. Tuna muka tare da muku ƙwararrun malamai da suka nakalci lafiyar koyarwa. A Albarka English Lesson muna koyar da ɗalibai a ranakun Asabar da Lahadi da kuma Alhamis da Juma'a da daddare daga karfe 6:30 na yamma zuwa 8:30 na dare domin 'yan kasuwa da ma'aikata. Mun tanadar muku special class masu ɗaukar ɗalibai 20 cif da kuma wasu ajujuwan na musamman ga waɗanda ba su iya karatu ba balantana rubutu. Makarantar ta zo muku da sabbin ajujuwa da muke koyarwa a ranakun Talata da Laraba karfe 6:30 zuwa karfe 8:30 na dare. Haka kuma akwai ajin koyar da mutum ɗaya tilo, wato daga kai sai malam. Za ku iya samu mu domin yankar naku fom ɗin a Murtala Suya da ke kan titin Kabuga, ko a Manir Store sabon titi daura da gidan kankara, ko a Zango Store da ke kofar mata, ko kuma a Hawwa Store rijiyar Lemo tudun Bojuwa. Za ku iya samu mu a ranakun karatu a adireshin makarantar da ke Sheikh Kamis College of Qur'ani Gwarzo Road bayan asibitin Kabuga, ko kuma a lambobin wayoyin mu kamar haka